Matar Ado Gwanja ta gama idda, 'yan social media sun samu abin da suke so. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da kuma al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Shi dai Ado Gwanja na ɗaya daga cikin fitattu ko in ce sanannun mawaƙan ƙasar Hausa wanda ya yi matuƙar shura kuma tauraruwarsa take haskawa. A kwanakin baya ne dai Ado Gwanjan ya saki matar tasa, wanda daga baya shi kansa ya ce bai so hakan ba, Allah ne kawai kaddara faruwar haka, yayin da masoya masu bibiyarsa da dama su kansu ba su ji daɗin faruwar wannan al'amari ba. Wani labari da ba a tabbatar da shi ba da ke nuni da cewa a yau ne matar Ado Gwanjan ta idar ko in ce ta kammala iddarta, inda rahoton ya ci gaba da cewa yanzu ta zama sakakkiyar tsuntsu, mana ba ta kowa ba ce, kowa zai iya gwada sa'arsa. Masoya da dama na tofa albarkacin bakinsu dangane da shi Ado Gwanja da matarsa, inda mafi yawanci suke fatan Allah ya daidaita su, ya sa su koma ɗakin su, mana ta koma ɗakin mijinta, ko shi Ado Gwanja ya mayar da matarsa. Allahumma amin. Shi dai aure zama ne da ke buƙatar haƙuri, wanda kuma ya kamata kowa ya sa a zukatunsa cewa bauta yake wa Ubangiji. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sabbin bidiyoyi da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood.